No. mi yillake mi somi mi renni e mi farama kai amma fa mi fa kugal ngal mi somi ni ngal fa kai ina kai na'i ɗumantinake hunde hutata kai amma fa shikenan What? kai e an kan de garɗa ɗo mi anditima an kan jam gelle wuro jam no shawri no hande alhamdulillah e nde garɗa ɗo ay min deɓiyami ɗo ay min deɓi gam Allah allah min deɓi defte gelle min ay mi anditaynoma ay haba hande ndaare hande kure nayi an gillotomi nane mi be goɗɗinintami hammino ko jaadoje nayi amma to joni mi anda kono gaɗanima ta andi e wodi jahabi mi ɗumantinoɗi hey gannam dalila to mi andi gonga bokawa to gonga kaɗa bokawa to joni to mi yaranimo hoje makko ikon Allah emo huwa iri ba neɗɗo hunde ma majji to e jahanamo ta yimo ko jiyatamo hokkatamo allah taɓi ikon a heɓa Allah kayam ase i tomo woni hande ɗo woje nge shaɗɗaje mo woni ikon Allah to ko a yaram yam to han doftuma e to gam Allah yaram useni yawwa yaram Kai! Salamu alaikum. What? Ba sallama waye? Salamu alaikum. What? Shaninka ko? Gi'amo na yan wani mi ai. boka wannan Yi mo kana yan wani mi ai. shanunsa ne bai gani ba an ɗauke shanunsa Na yan. bai gani ba Non ga dai mi. Non ga Sunti dai. gotel la subtata ɗo To do ninni. To. What? Gaiwa! Shanunsa! What? Ba haka sun yi tafiyar kilomita 10,000 a kawai. Amma shanun nan da awa ɗaya kai ya bi ka'idar abin. No mo yi. wai Eh. joni na'ima Eh. ɗi dilli waɗi tati joni Bamo andu. Bamo dari. waɗi tati ngoshiɗi Ikon Allah ko na uku ba. to Aka joni ɗauke. joni ta tokkay woy komo yiyatama woy ɗi gartay yeeso ɗo seɗɗa To no ɗum waɗata ya za a yi. boka yalayi Abin da za a yi shi ne, To. akwai sabon kwaɗo To. da bai shekara goma da ba a shekara 10 da halittarsa ba. What? Za a
a sa aljani kurkuku zai ɗauko shi amma za a biya shi ba da kuɗi ba da jini za a kawo mana raƙumi 3 a soye What? 200 sannan da matar godiya ba mu za mu ci ba za mu sa wannan a je a kawo su sai a yi tashi kuje anani no moyi yan kaji abin da ce ko to ya za ina za mu samu wannan abin sai dai mu bashi abin da za a bashi To a bashi. boka zai ba za a boka ina za mu samu wannan mu ba mu da idon samuwa wannan abin da kashe fa to ku kawo a sa a nemo za a sa a nemo to ya za a yi ne Yanzu a bashi wani abu. boka abin da aka bayar yayi ko kuma yayi ba mu za a ba mu ba matsiya ta bane What? ba su sai su nemo aiki za Yanzu yanda za ka bashi kawai ka bashi abin da ya kai jikinka kawai shi kenan ba. Ko kuma kawai ko wani waje ma. to wodi What? wodi imana wodi wodi ai to dingarta ka wala imana to dingarta ka wala dume ma ai yi to dingarta kam ni wala dume ma ai imana yi Allah sa ni dingarta ko yi Hai! What? Kenan. Wa ya gaya man mu za mu taɓa. Tashi ku je. to min dilli minon kam min dilli mi fami hulai mo ma tsoron sa nake wannan tsoron sa nake What? Waye? Waye? Jikaji magani sai Allah. Haka muke sani bane. Shiken. Eh. Boka. Waye? Tahiru ne. What? San da wannan ba inda ka zo nan. A ƙasa ka. Haka ne boka. Zauna. Dawo nan. Kar ka zauna, kar ka tashi kan nan a wutan aljini. To boka. Zauna. Boka. Na zo na boka. Me ke tafa da kai? Boka magana ce akan siyasa. Dan madalisa ko? Haka ne. My name What? yankin gabasawa. Haka ne. Abokin takarar ta ka zai mutu. Zai mutu. Zai ci bukata za ta biya. Boka ba wani abu da za a yi kafin ya ci din ya zama ni ina sama da shi saboda ina Ai mun ga ka ci ma. What? Tun kafin a yi. Yanzu a bada abin sadaka. What? A ba su kaci ka koma gida. Abin da ake bara boka kamar nawa ne? Ko nawa ma a ba su sai bukata ta biya. To shikenan. Za mu neme ka. Mun dai bukata za ta biya ai dan Za mu dai neme kuɗi ne ka. ko nawa ne insha Za mu Allah. neme ka. Za a bayar ai. Za mu neme ka. To Aje nan. What? Tashi ka je. Tafi da ba, tafi da ba, tafi da ba, bukata tafi da ba. Tafi da ba. Aha. In ba da haka ba, da ana zaman banza dole in ga lado ba zo mu kama sana'an nan. What? In dan haɗa abubuwa kawai ɗan yi mai nawa ke nan kuɗin. A rana ɗaya. A
Alƙur'an yanzu ma aka fara. Shi ne ake yin ta. Shi ne. Kai bari dai ka gani kar wasu zo su ga kaman ba sa da inke sanan nan. What? Rakani gurin shi. Rakani gurin shi. Ai da kan. What? Kai ba sallama. Boka. An yi sallama. Boka. Kugal waɗai. Aiki bai yi ba. Aiki bai yi ba. Aiki bai yi ba. Baka bi ka'ida ba. What? Ya ba boka. Baka bi ka'ida ba. Ya ban bi ka'ida ba. Ka duba boka na san daɗi yake sha da kuɗi na don Allah don annabi shanu na ba su shanu na ba su dawo ba boka yayi ta amfani da kuɗi. What? Bakin aljani zai kama ka. Bakin aljani zai kama ka. Ko sun ƙwarsa bakin aljani? Kar. What? Bakin aljani. Karkaci. An ja shigo da baya, bukata bata biya ba. What? Boka. Bukata bata biya ba. Abin da ka Kai baka bi ka'ida ba. Boka, ni ma na dawo. Bukata bata biya ba. boka baka kyauta. Kai. Baka bi ka'ida ba. Wannan kan irin mai an kan a buto ya min. Wani miyar. Haba da Allah. Boka. Jani dai Kai, haba. bata biya ba. Boka bana yi. Boka. Bukata. What? Ina yake.